Farfesa Zainab da mai yi mata aiki sun lallasa wata 'yar sanda a garin Abuja. Rundunar 'yan sandan da ke garin Abuja sun yi nasarar damƙe su. Domin jin kanun labaran, idan wannan ne karanka na farko na shigowa wannan tasha, sai ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa. An damƙe lauya kuma farfesa tare da mai aikinta kan laifin lallasa dogariyarta a birnin tarayyar Abuja. Inspector Janar na 'yan sandan ya yi Allah wadai da wannan mummunan abin da ya faru da jami'ar.